Jama'a ƙarshe dai fa ba a cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ba a zaman da aka kwashe sama da kimanin awa 21 ana fafata shi a ƙasar Pakistan. A wannan zama an zanta a kan batutuwa da dama wanda ake ƙoƙarin ganin cewa an daidaita a tsakiya domin dakatar da wannan yaƙi na dindindin wanda da fari dai an sanya ma juna sharɗoɗi kafin a ce an kai ga kawowa ga wannan mataki. Wanda dama tun kafin a kawo ga wannan mataki an riga an karya wasu sharuɗa. Domin kuwa a daidai lokacin da aka amince a ma zo a yi wannan zama a ƙasar Pakistan, ƙasar Iran ta jero buƙatunta ciki har da tsagaita wuta nan take a ilahirin ƙasashen da ake fafata wannan yaƙi. Misali ita za ta daina kai hare-hare a Gabas ta Tsakiya a base na ƙasar Amurka har ma da ƙasar Isra'ila kuma ta daina. Haka zalika ita ma ƙasar Amurka za ta daina kai hari a cikin ƙasar Iran. Haka zalika kuma su ma ƙasar Isra'ila za su dakata da kai hari a ƙasar Lebanon. Wanda daga bisani aka amince a kan wannan yarjejeniya kuma za a zo a zauna a Pakistan domin a yi yarjejeniya ta dindindin. Amma daga bisani kuma sai aka ga ƙasar Amurka tun da farko ta canza magana ta ce ita fa ba ta amince da cewa za a tsagaita wuta a ƙasar Pakistan a ƙasar Lebanon ba. Wanda tun a nan fa aka fara samun kace na ce daga wannan gefe. Jiya ana tsaka da tattaunawa aka ga ƙasar Amurka ta turo jirage guda biyu warships har ma ita a ɓangaren da take ikirarin cewa wai waɗannan jirage sun wuce ta Strait of Hormuz. Dalilin turo waɗannan jirage kuwa a daidai lokacin da ake fafata wannan yaƙi a matakan da ƙasar Iran ta ɗauka na hana kowane irin jirgi wucewa shine baya ga sojoji da ta daddasa a gefe daban-daban ta kuma zuba water mines a cikin wannan ruwa. Waɗanda wannan water mines ɗin bama-bamai ne da ake daddasa su ta yadda idan wani jirgi ya bijire ya ce dole sai ya wuce ƙasar Iran za ta yi amfani da wannan water mines ɗin ta tarwatsa shi. Amma lokacin da aka fara ƙulla wani yarjejeniya ana so a buɗe Strait of Hormuz ƙasar Iran ta fara ƙoƙarin cire waɗannan water mines ɗin. Dalili ko shine suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa jirage ba sa iya wucewa yadda ya kamata. A ƙa'ida jirage da yawa suna wucewa a rana amma ya kasance jirage 10 ne kacal suke wucewa. Sakamakon sai an ba su direction ɗin inda za su bi wanda ba za su haɗu da wannan water mines ɗin ba, wannan bama-bamai na cikin ƙarƙashin ruwa. To amma kun san yanayin teku ita kanta Iran ɗin da ta zuzzuba waɗannan water mines ɗin sai ya kasance akwai wanda sun ɗan sauka daga kan layukan da ta ajiye su ya zamana cewa nemo su ma yana nema ya zama babban aiki. Wanda ƙasar Amurka bayan ta samu labarin dalilin da ya sa jiragen ba sa wucewa ta fara yunƙuri wai a nata gefe za ta turo da ƙwararru daga gefenta su taimaka wurin ciccire waɗannan water mines ɗin domin hanya ta zama free kowa ya wuce babu wata matsala. Amma ƙasar Iran ta ƙi amincewa duba da ta san da wa take tattaunawa. Ƙasar Amurka ta riga ta daɗe tana shan su basilla. Kusan sau biyu ana ƙulla yarjejeniya za a tattauna da an zo ana tsaka da tattauna ta mamaya ta yi wata mummunan hari a ƙasar Iran. Wannan harin ya jiga ta ƙasar Iran. Wanda aka ce ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu. A wannan karo ƙasar Iran sai ya zamana cewa ta yi dukkan wani yunƙuri kuma ta yi dukkan abin da za ta iya na kiyaye faruwar irin haka wato a ci amanarta. Ta riga ta san ƙasar Amurka sarai ba ƙaramin aiki ba ne akwai wani gagarumin abin da suke shiryawa a wannan sulhu da ake yi na daban wanda bai da ma alaƙa da wannan sulhu. Za su iya cin amana za su iya yin abin da ba shi ba ne don kawai su ga sun raunata ƙasar Iran na dindindin. Domin su ba ma su so a ce wai an kawo matakin da sai da aka zo kan teburin sulhu ba. A irin yadda aka yi ƙiyasin ƙasar Amurka ta zo da 1/3 makaman yaƙin ƙasar Amurka Gabas ta Tsakiya. Ta so ne tun a cikin waɗannan miyagun hare-haren da take kaiwa ta yi devastated ɗin ƙasar Iran a ce ƙasar Iran ma kawai ta yi saranda ta kwanta a ƙasa tana neman gafara ne tana neman a ƙaƙƙauta a dakatar da wannan yaƙi. Ƙasar Amurka kawai ta samu sharɗa shikenan yaƙi ya ƙare ta ci gaba da nuna izzarta a faɗin duniya kamar yadda ta saba. An ga yadda ta yi ma Venezuela, an ga yadda take ma ƙasashe barazana cikin ƙanƙanin lokaci kawai buƙatunta su biya ta kama gabanta. Don haka wannan karo ta zo ƙasar Iran ne fa da gagarumin shiri. Kowa ya sani manya-manyan jiragen yaƙi da take takama da su a duniya na ruwa Abraham Lincoln Carrier, Gerald Alport kai da abubuwa dai marasa adadi ga kuma ƙasar Isra'ila ita ma shirin da ta yi sun ƙulla shiri na haɗaka sun zo sun zuba ruwan bama-bamai an yaƙi na fitar hankali
wanda mutane har yau ba a haska abubuwa da dama da aka yi ɓannarsa a wannan yaƙi ba, daga kan ƙasar Iran ɗin har zuwa base ɗin ƙasar Amurka da ita kanta cikin ƙasar Isra'ila, da mutane za su yi matuƙar mamaki. Amma kuma duk da haka bai kai ga sun sa Iran a gwiwoyinta a ƙasa ba, aka kawo wannan mataki na yaƙi. Ƙasar Iran idonta na kan ƙasar Amurka, kuma kun sani cewa dole tana da abokanan shawarwari da za su rinƙa haska mata wasu abubuwa da Amurka ka iya yi a daidai lokacin da ake tsaka da wannan yaƙi. Ba ma ƙasar Iran ba, hatta ƙasar Rasha, Amurka ta sha yaudaranta a yaƙin da take fafatawa da ƙasar Ukraine. Lokacin da ta yi rugu-rugu da Ukraine, sai Amurka ta zo ta kawo buƙata na a sassauta na 'yan kwanaki, wanda wannan sassautawan maimakon a cimma matsaya kawai sai ta ƙara taltala makamai a cikin ƙasar Ukraine, kawai yaƙi ya dawo ɗanye. Wanda wannan abin da ake yi ma tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, the same abin da ke shirin faruwa kenan. Amma dai tun da dai ƙasar Iran ta riga ta ankara, ta riga ta san mataki irin wanda ƙasar Amurka take ɗauka, sai ya zamana cewa ita ma tana tafiya da ankara. Labari da yake zuwa ta ƙarƙashin ƙasa shine ƙasar Amurka fa ba sulhun nan take buƙata ba. Gaba ta farko da aka fara gane haka, shugaban ƙasar Amurka ana tsaka da wannan tattaunawa an yi fira da shi, yake cewa su fa sun riga sun yi nasara. Sun riga sun yi nasara. Wannan sulhu da ake yi a ƙasar Pakistan, outcome ɗin shi bai da wani fa'ida a gurinsu. Ma'ana ko an cimma yarjejeniya ko ba a cimma yarjejeniya ba, su fa sun riga sun yi nasara. Mun riga mun yi nasara, mun riga mun yi nasara. Kawai ya juya ya yi gaba. Mutane suna ta dariya lokacin, suna ɗaukan abin wani abin dariya ne, irin ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fassara maganar da to ya fa riga ya sha wuya, ya yi laushi. Yanzu ko da a ce ba a yi nasarar nan ba, shi dai ya riga ya ce sun yi nasara, ya kama gaban shi, yaƙi ya ƙare. Ni ma tunanin da nake nan. Amma daga baya labari da aka zurfafa labari, bincike sai aka gano ashe shi manufar shi fa daban. Wato dama wannan dai tattaunawa kamar shiri ne. Sun so a ce ƙasar Iran ma ta ƙi amincewa a tattaunawar ne su samu wata hujja a kanta na yadda za su mata hukunci ko uƙubar da duk duniya ba wanda zai ce an yi mata rashin adalci. Ma'ana a ce su fitilannu ne, an ce su zo a yi sulhu sun ƙi amincewa. Sai su yi wannan mataki da suke shirin ɗauka a kan ƙasar Iran. Sai kuma ƙasar Iran ɗin ta amince ta zo, amma duk da ta zo ita ma da kwai nata shiri a gefe, wanda aka ce jumbo jet, wato irin jiragen nan na Amurka da take dakon makamai da abubuwa sama da 16 suka rinƙa sauka a gabas ta tsakiya suna ƙaro makamai. Wato ana ta ƙara gyaggyara base ɗin da ƙasa Iran ta lalata da makaman da aka rasa. Ana ta ƙaro air defense system da alburusai na air defense system. Ana ta gyaggyara abubuwa, ana installation ɗin radars wanda za su ci gaba da tare incoming missiles daga ƙasar Iran, ita kuma a ci gaba da farmakar ta da sauransu. Wato ta ɗan ƙara yin wani shiri na musamman. Banda waɗannan jirage guda biyu, General Alpol da Abraham Lincoln Carrier, wanda shi Abraham Lincoln Carrier Iran ta yi ikirarin cewa ta raunata shi ta hanyar ta jefa mai makamai, ta ƙona shi, aka kai shi gyara. An ce sun ƙara ɗauko wani aircraft sun ƙara ɗauko wani kariya ɗin, sun ƙara ɗauko wani kariya ɗin na uku, sun kawo shi gabas tsakiya, shi ma ready, yana nan yana shirye shi ma da jirage da komai da makaman yaƙi a cikinsa. Wato they are fully loaded. Sun riga sun ƙara ma shiryawa, suna ma kan shiryawa na irin yadda za su ƙara tunkarar ƙasar Iran. Haka zalika ita ma ƙasar Isra'ila sun ƙara da amin ɗinta da sauransu. Wato makirai ne mutanen nan, makirai nan ba ɗaya a faɗin duniya. Wato sun yi wani shiri na musamman. Jama'a, gaskiyar lamari akwai abin da ke shirin faruwa da Iran, wanda sai dai mu ce Allah ya kiyaye idan wannan tattaunawa ta ƙarasa watsewa. Duk da su ma dai a ƙasar Iran, su ma sun ɗan yi gyare-gyare da sauransu. Abubuwa da aka lalata musu na sojoji da sauransu sun ɗan yi gyare-gyare, kuma cikin gaggawa sun nemi makamai daga wurin ƙasar China. China za ta turo musu da air defense system da dai tarin makamai su ma da suke buƙata, da suke ganin cewa su ne za su taimake su a ci gaba da wannan yaƙi. Sun nemi waɗannan buƙatu, kuma China ta amince. A wata majiya ma waɗannan makamai sun nufi China, wanda aka ga an tambayi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump game da cewa fa an ji labarin cewa ga China can tana da enforcing ɗin Iran. Ya ce lallai China za ta tafka babban kuskure. Ya kama hanya wuce, ba wani kuskure za ta tafka illa iyaka su sa wannan tarif ɗin da suka saba cewa suna sa mutane,
wanda kusan dama ya ce duk ƙasar da ta taimaki Iran da makamai a wannan yaƙi sai ya sa mata tarif kusan kashi 50 a ƙasarta. To mun sani dai ce da dai koma me zai faru zai wuya dai bata taimaka ma Iran da waɗannan makamai ba, tunda dama alliance ne su tare, abubuwan su tare suke yi da sauransu da su da Rasha, kuma ga halin dai da ƙasar Iran ɗin take ciki, ina da tabbacin dama fa zai taimaka. Su kuwa a ɓangaren ƙasar mutanen dama babban burin su kenan a faɗin duniya kada wannan sulhu ya yiwu ko ta halin ƙaƙa. Na gaya muku suna da wani babban goal a wannan yaƙi, wanda wannan goal ɗin shi ne suke so su cimmawa, wato sun sani cewa idan wannan yaƙi ya ƙare ba su riga sun cimma waɗannan goals ɗin nasu a ƙasar Iran ba, har abada wannan damar ta wuce kenan ba za su ƙara samun ta ba. Shi yasa su ma suke murna kada wannan yaƙi ya ƙare. A ƙarshe zan muku bayani ƙalilan game da dalilin da ya sa wannan sulhu bai yiwu ba, kafin daga bisani zan yi muku bidiyo in ba ku labarin in full, amma dai a taƙaice a ƙarshen ƙarshe dalilin da ya sa wannan sulhu bai yiwu ba, mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya ba da bayani. Matsaya dai babba da ya faɗi a ciki ita ce maganar enriched uranium, wato wargaza ilahirin shirin Iran na mallakar makamin nukiliya ko kuma ci gaba da haɓaka uranium ɗinta wanda zai kai ga ba ta damar mallakar makamin nukiliya, wanda ƙasar Amurka ta yi iya bakinta ƙoƙarinta a ƙarshe ta tabbatar da cewa Iran ta wargaza wannan shiri, hatta enriched uranium ɗinta ta mai da shi wani mataki ƙasa-ƙasa da ake ganin cewa a irin wannan matakin Iran ba za ta taɓa iya mallakar makaman nukiliya ba, wanda ƙasar Iran ta ce ba ta amince ba. Wannan fa hurumi na ci gaba da haɓaka uranium ɗinta tana da wannan 'yanci, kuma ƙasar Amurka ba za ta ƙwace mata wannan 'yanci ba, wanda ta ce za ta ci gaba da haɓaka shi. Su kuma ƙasar Amurka suka ce ba su amince ba, dole sai Iran ta wargaza wannan shiri. Kai tsaye Iran ba ta bayyana cewa ita makamin nukiliya za ta ƙera ba. Ta ce enriched uranium ɗinta tana haɓaka shi ne kawai don wasu amfanoni daban-daban, amma kuma ita ƙasar Amurka hankalinta bai kwanta ba, tana ganin cewa tunda uranium ɗin ƙasar Iran ya kai haka, a matakin haka, to fa za ta iya mallakar makamin nukiliya a koda yaushe. Wannan ita ce dai gaba mafi muhimmanci da ta wargaza wannan zama da aka shafe awa 21 ana fafatawa. Haka ma batun Strait of Hormuz, Iran tana so ta mallaki dama na sanya haraji a wannan hanya, ta yadda duk jirgin da ya zo wucewa za ta rinƙa karɓan haraji a kan wannan hanya. To ba ma ƙasar Amurka ba kaɗai, a nan gefen ƙasashe da dama na duniya sun zo sun ce ba kada a sake a yadda Iran ta samu wannan hurumi na fara karɓan haraji a Strait of Hormuz. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu jigajigai da suka hana a cimma matsaya a wannan tattaunawa. Mataimakin shugaban ƙasar Iran JD Vance da shi da tawagarsa sun kama hanya sun yi gaba sun wuce a ƙasar Amurka ba tare da an cimma wata matsaya ba. Shin za a ci gaba da yaƙi ne, ko ko akwai wata dama da za a iya ƙara samu ta tattaunawa domin warware wannan matsala? Ku biyo ni a bidiyo na gaba, zan muku cikakken bayani. Zan ƙara binciko asalin abubuwa da dama duka da yadda aka tattauna su, da kowanne matsayinsa a kai, da kuma shin yaƙi za a ci gaba da fafatawa, ko ko dai akwai wata dama da za a iya ƙara samu ta ƙara tattaunawa domin dakatar da wannan yaƙi. Insha Allah zan zo muku da cikakken bayani gamsasshe, wanda babu tangarɗa a cikinsa. Ku biyo mu a bidiyo na gaba wanda za mu kawo muku da rana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.